Allah rufe mutane baki. Mutumin banza mutumin gofi da abin da kaga ta aikata sa ta akai da ba a saka ta ba za ta yi ba. Kai da kake shaye-shayenka wani ya zo ya ce ma wani abu akai? Wani ya ce kana wani abu da kake shaye-shaye? Waye sa take nan ni? Ai barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. Shikenan din me zaka yi? Assalamu alaikum jama'a. Ina gabatar muku da kasaitaccen fim din namu mai suna Gidan Kashe AHU wanda zai zo muku akan manhajar Northflix daga ran 30 ga watan Nuwamba. Wai wata kuma yake nufi haka? Sammani kenan. Dan gidan tsohon shugaban gundumar nan ne. A garzaya marmaza a sauke wannan manhaja akan waya sannan kuma a subscribing akan Northflix din. Insha Allahu daga ran 30 ga wata mutum zai iya kallon wannan fim din mai suna Gidan Kashe AHU. Fim ne wanda ke kunshe da darasi da yawa na rayuwa. Jama'a a garzaya da wuri.